Babbar magana, shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga ƙasar Iran da ta miƙa wuya ta ajiye makamai. Shugaba Trump ɗin ya yi gagarumin kira ga rundunar soji da 'yan sanda ta ƙasar Iran da su ajiye makamansu su miƙa wuya yayin da rikici ke ci gaba da tsananta tsakanin Amurka da ƙasar ta Iran. Trump ya bayyana wannan kira ne a daren yau yayin da yake ganawa da manema labarai a fadar Amurka, inda ya ce lokaci yayi da jami'an tsaron Iran za su tsaya a gefen al'ummar ƙasar maimakon ci gaba da kare gwamnati da ake rikici da ita. Shugaban Amurka ya gargadi sojojin Iran cewa idan suka ci gaba da rike makamai suna yakar Amurka da ƙawayenta, hakan na iya jefa su cikin babban haɗari da kuma asarar rayuka masu yawa. A cikin jawabin nasa, Trump ya ce yana baiwa jami'an tsaron Iran wata dama ta musamman domin su kauce wa halaka ta hanyar ajiye makamansu su kuma goyi bayan sauyin siyasa a ƙasar. Ya ƙara da cewa duk wanda ya yanke shawarar miƙa wuya zai iya samun kariya da kuma cikakken tsaro, yana mai cewa Amurka za ta tabbatar an kare rayuwarsu idan suka amince su ajiye makamai. Wannan kira na Trump ya zo ne a daidai lokacin da rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran ke ƙara zafi bayan hare-hare da bangarorin biyu suka rika kai wa juna a yankin gabas ta tsakiya. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Amurka na ganin cewa matsin lamba daga hare-haren soji zai iya sa wasu daga cikin jami'an tsaron Iran su sauya matsayarsu su koma su kare jama'a maimakon faɗa. Trump ya kuma yi kira ga jami'an diflomasiyyar Iran da ke ƙasashen waje da su nemi mafaka domin su taimaka wajen gina wata sabuwar Iran da ya ce za ta kasance mai zaman lafiya ba kamar wannan ba. Duk da wannan kira, masana siyasa da masu lura kan al'amuran duniya na ganin cewa ba abu ne mai sauki jami'an tsaron Iran su yi watsi da makamansu su miƙa wuya ga ƙasar Amurka ba. Amurka tare da Isra'ila sun ci gaba da kaiwa Iran hare-hare yayin da ita ma ke ci gaba da maida musu martani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Bangarorin sun ci gaba da kaiwa juna farmaki ne yayin da a gobe Juma'a ake shirin cika mako guda da barkewar yaƙi tsakanin su bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka fara kaddamarwa. Nura Ado Suleiman da ke bibiyar wasu daga cikin lamuran da ke wakana a baya-bayan nan zai yi mana ƙarin bayani, gashi muna tare da shi kai tsaye. Bari mu fara da sanarwar Iran wadda ta bakin shugaban majalisar tsaronta Ali Larjani ta ce bayan shafe kwanaki 6 tana fafatawa da Amurka da kuma Isra'ila tun daga ranar Asabar ya zo yanzu dakarun juyin juya halin kasar ta Iran sun yi nasarar kashe sojin Amurka fiye da 550. Ali Larjani ya kuma zargi Amurka da tafka wato kuskuren baiwa Isra'ila damar amfani da ita wajen kokarin cimma muradinta na sarrai. To Amurka dai bata ce komai ba kan wannan ikirari na Iran. To sannan Iran din ta ci gaba da zargin Amurka da Isra'ila da kai harare kan farar hula da gangan, musamman kan cibiyoyin kiwon lafiya da makarantu, zargin da ya zo a daidai lokacin da ita kuma na ta bangaren hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ta tabbatar da cewa an kai wa cibiyoyin kula da kiwon lafiya harare har sau 13 a kasar ta Iran. To ko akwai sabbin wato alkalima dangane da adadin waɗanda suka rasa rayukansu a bangaren Iran? A bangaren Iran din ya zuwa yanzu mutane 1,200 sama da haka kenan, sama da mutane 1,200 ne suka rasa rayukansu kamar da alkalima suka tabbatar. Haka to kowane hali ake ciki dangane da martarin da Iran din ke maidawa kan har-haren Amurkan da Isra'ila? Akwai su, ta ci gaba da kaiwa domin yau karo na 19 kenan da Iran din ke harba tarin makamai masu linzami zuwa wuraren da duk ta san akwai muradin Amurka ko sansanonin sojinta a kasashen yankin gabas ta tsakiya, baya ga waɗanda ta harba kan Isra'ila. Idan za a iya tunawa kuma a jiya ko shekaran jiya Talata Amurka ta yi ikirarin natsar da wani jirgin yakin Iran din. To a yau ita kuma Iran ta ce akwai ɗaya daga cikin wato jiragen yakin Amurka da ta kai wa farmaki